Alhamdulillah, Alhamdulillah, all praises to Allah. Bari dai in lallaba gida ko lantana ta dan abinci in samu ainihin dan imamin da na zuba ma jikina ko jikina da ya dawo saboda yawan tarbihi ai duk wanda ya koma ma Allah zai ga ci gaba. Amin yaran nan na zamani kai Allah da ya shirya muna. Bari dai in ainihin tafiya gida in kuma Allah ya ta na haɗu da yaro saboda akwai tafiya. Ka ɗaliru taho kaja ka je gida ka ce ma lantana na bar diwani na ainihin saman darduma ta jaye man shi ta sama saman loka. Kajiya ka a shashance fa kai ne ka dawo ka je yanda aka aike ka. Ustaz! Dan yaro. Assalamu Ya alaikum. gari. An wuni lafiya? Lafiya lau. Ya harkoki? Alhamdulillah. Ya al'amura? Alhamdulillah. Ya karantarwa? Alhamdulillah. Ana gafarta malam ko kayi wanka? Subhanallah. Yaro wata irin budala ce wannan kaga ainihin ustaz kace nayi wanka wata irin budala ce tun ba ka kurciya muka wanka. Mutum kayi wanka? Subhanallah. Yaro Allah ba ku lafiya daman ƴaƴan polio din nan sai a hankali. Ina ganin wannan bai yi wanka ba ya dai kama ruwa. Wannan yaro gaskiya a wace makaranta kai islamiya? Ni a makarantar malam garwashi. Garwashi shi ma a wuri na yaka koyan darasi. To, Aje a nemi ilimi kaje yaro. malam to je ka watsa ruwa dan da ganin ka baka yi wanka ba. Aje a nemi ilimi yaro ƴaƴan polio. Ka dai tabhara. ƴaƴan gwai Allah. Praises to Allah. Yara sun sargance ga cikin gari inda akwai ire-iren mu kusan guda 10 ai da yara sun yi ladabi. Amma yaro duk wanda ya tashi ainihin wizi ni ban san mu unhwanin wizi din nan ba kaga yaro ya kashe kuɗi ba aikin gida ba Allah ya kyauta bari dai mu tafi gida kaji yaro ba ilimi ba tarbiyya.